Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan sabon bidiyon. So kamar yadda kuka ni a title din wannan bidiyon, yadda za kana samun kyautar kodawo a cikin wato Satoshi app. So wanda duk wani wanda ya mine din Satoshi app ya san da wannan reward din da wanda aka yi bayarwa na wato Bitcoin. So shine suka zo da wani tsari wanda suke bayar da kyautar Satoshi app, wa ma'ana kodawo. So abin da zaka yi shine ka je kai update na application ɗinka a Play Store ko ka shiga wato official website ɗinsu, ma'ana ka sabunta application ɗinka. Bayan ka sabunta application ɗinka za ka shigo shi kamar haka. Bayan ka shigo shi kamar haka za ku ga guri na inda suka aza giveaway, wanda duk wani wanda ya mine din Satoshi app ya san da wannan giveaway din. An giveaway na Bitcoin wanda suke bayar da reward, wanda za ka samu number of voting idan kai inviting na mutum ka yi wato voting, ka zaɓi gidajen da kake so a nan cikin, wanda idan Allah ya sa aka zo wannan gidan za ka samu kyautar Bitcoin wanda daga $88 abin da ya sama za ka iya ci a cikin wannan giveaway din. So shine suka zo da wannan tsarin wanda suke bayar da kodawo. So abin da za ka yi shine ka shigo cikin wa'annan jerin wa'anda insha Allah idan ka bi wa'annan hanyoyin za ka samu wannan giveaway na kodawo. So abin da za ka yi shine za ka zo ka wato yi referral din mutane, ma'ana ka gayyato wani ta ƙarƙashin link ɗinka. Kana Facebook, kana WhatsApp, za ka iya tura ma abokananka ka yi musu bayani, cikakken bayani game da application ɗin, so ya rijista. Wanda bai rijista ba ma zai iya rijista ya claiming na wannan airdrop ɗin da suke bayarwa. So yadda za ka yi copy link ɗinka na referral shine ga wurin inda za ku ga answer team inda aro ke bugawa, sai ka yi clicking nashi. Bayan ka yi clicking nashi zai kai ka ga wurin inda za ku ga answer group, sai ka taba shi zai nuno ma ga wuri na inda aka sa copy link inda aro ke fa sai ka copy wannan link din da kuke gani shine komai, shine zai samu ma wannan reward din wanda suke bayarwa number of voting, sannan kuma zaka samu wata kyauta ta Bitcoin wanda suke bayarwa a ciki, wanda kai sai kana iya fitar da abunka ka kai exchanger ka sayar da abunka ka fitar da kuɗin ka tare da zuwa bankin ka. Wanda duk wani wanda ya mine din Satoshi app ya san da sun yi bada reward na wanda idan kai invite din mutum za su baka reward wanda zaka tara Bitcoin ka sai suwa abunka ta wato exchanger, ko ka sai sama wani abokinka wanda ke harka crypto wanda zaka iya ansar Gmail ɗinsa ka tura mai shi ya baka kuɗinka. So wannan hanyar dole sai ka yi referral da zaka shigo cikin wannan jerin wanda zaka samu wannan number of voting, wanda insha Allah da wannan number of voting din zaka lashe wannan gasar ta ko.